san ba na soki fushi, ni na fi so na ga murmushi yana tashi daga kyakkyawar fuska da tilin kawa. Ke na kira zinariya, albishirin ki sarauniya, ga fili ga mai doki saura ai sakuwa. Ni da abin shugaban kasa ko wani mulki na kusa, tare ki zan mata a gare da ki mini garkuwa. So baya jin tausayi ko duban wani yanayi, baya kyala mutum aljan da halittar zuwa. Shi baya jin magani ko kuma kai ta gunaguni, ba kaya ne ba balle ka aje ka yi hutuwa. Prince Production.